63 wanda nake shugabancin kungiyoyinsu na kwadago wanda ya shafi ma'aikata miliyan 207 ya fi ma Najeriya kenan. Kowa yana da wannan information a yayin gizon su akan cin mutunci da aka yi mana, akan yadda aka zo da 'yan ta'adda domin a kashe mu, amma Allah ya fi karfin su. Wai da ya turo akan a kashe ni jiya ba samu an kashe ba, sai ce to yana nema na ruwa a jallo. To kun ga abin Allah kenan. Saboda haka na riga na gaya ma duniya, kuma shugabanninmu sun riga sun ji, ko da gashin kanmu ne ya fita guda daya muna zargin yan Rufai, domin menene ya riga ya gaya wa duniya, ya ce inda aka gan mu ba ma jami'an tsaro ba, ya ce a sace mu wai. Saboda haka kowa ya ji ko bai ji ba, kuma mun riga mun faɗa ma duniya duk lokacin da aka ce a shugabanninmu mutum ɗaya an ɗauke shi shine kuma za mu rufe ƙasa gabaki daya. Saboda haka mutane kuma sun ji wai yana da wurin rufe mutane a Ministry of Justice, yana da police station. Shi ya ce an kama ni wai a kai ni Ministry of Justice domin akwai inda yake detaining mutane. Ko ba haka magana zai faɗa ba? Ai maganarsa yana fili. Saboda haka kowa ya gani idan wani ya bata an san inda aka rike shi. Wani lokacin ma watakila ba kidnappers bane, an san inda aka aje su. Ko ba haka ba? Domin mun san a kundin tsarin doka na Najeriya inda za a iya aje mutum shine idan kotu ta ce a kai ka wurin tsaro, ko kuma in jami'an tsaro sun kama ka da laifi, idan za ka gudu ba aka ce, kuma idan sun rike kama ba zai kai awa 24 ba. Abinda doka ya faɗa, ko ba haka ba? Ya san kotu ba sa aiki, amma ya ce akwai inda ya bude na musamman a Ministry of Justice, ko in kai kaina ko kuma a kama ni karfi da yaji a kai ni, domin akwai inda yake aje mutane. Ai wannan bayani ne wanda duk duniya ya kamata a ji cewa akwai mulkin kama, akwai mulkin kama, akwai mulkin danniya da cin amanan talaka. Ya kuma manta mu talakan nan mu ne muka fito kanmu da kwarkwatanmu muka ce wannan mutumin watakila ya canja tunda yana bayan Buhari, watakila ya canja. Ashe da kiki ne, yana shiga fulawa. Da mun sani ya zagi Buhari, ko bai zage shi ba? Ashe ya shiga fulawa, ya shiga nan ya boye, ya shiga nan har ya shamu ya shiga falo. Da ya shiga falo sai yana haka in ya gani sai kwanta a ƙasa. To an ɗauka ya tuba, ashe basira ne, tuban mazuru da kaza a baka. Amma yau da ya samu mulkin fa, ai gashi ya nuna ƙarara, wai kaman a ce kura ne sai ya samu gashin tinkiya sai ya labe a ciki. So in ya labe a ciki zai canja kalansa? Ai in ya fito kukansa ba zai canja ba. In ya yi kuka za a san cewa ba kukan dan akuya ba ne, kura ne ya yi kukan nan. So yanzu dai mun gane. Saboda haka jama'a babu gudu guwa ja da baya. Mun gode ma Allah. Kafin mu karasa a yau za mu sami mutanen mu biyu su yi mana addu'a kamar yadda aka saba. Na tabbata akwai wanda ma a cikin mu yau suna azumi, domin wannan fitowa da muka yi Allah zai karbi ibadansu kuma ya ba su lada kuma ya ansa addu'o'inmu. Saboda haka zan kira mataimakina Najib Usman Yasin ya yi mana addu'a. Kafin nan kuma idan akwai fasto a nan ya matso kusa da ni, shi ma ya ba mu addu'a domin mu gama lafiya kuma kowa ya isa gidansa lafiya. Na gode, haza wa salam.